addini shine Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ci. In ka kyale kowa ya kirkiro abubuwansa na addini, to kaga akwai damuwa kenan. Muna gane ha? Yanzu za ga ana toni tattauna akan wata matsala ko wai Quranic festival a turanci shine wani biki, wani celebration da za a ringa yi ya ringa maimaituwa, shine festival. To shine aka haɗa na alƙur'ani, celebration ne na ƙur'ani, celebration ne na ƙur'ani da zai ringa maimaituwa. Dan ka doma ma'anar festival, abinda zai ringa biki wanda zai ringa maimaituwa. To shi alƙur'ani littafi ne dai na Allah, shi kuma Allah dalilin da yasa ya saukar da alƙur'ani shine dan ya shiryar da mutane. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, haka Allah ya ce. Shi wannan ƙur'anin yana shirwa zuwa ga hanyar da tafi kowace zama daidai. Shi yasa wani gurin yace alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض هو الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض الله تعالى لن جايرا كتاب للتافين مسمى أنزلناه إليك da muka saukar da shi zuwa gare ka saboda me dan ai festival no litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur dan ka fitar da mutane daga cikin duffai na bata na shirka na bid'a zuwa ga mai zuwa ga hasken musulunci. Da haka manufar Qur'ani shi sa duk mumini ake son ya zama yana da alaka da Qur'ani ta hanya guda 4, in san samu ne zama yana da alaka da shi ta hanya guda 6. Hanya ta farko shine kai imani da shi, hanya ta biyu shine bayan kai imani da shi ka iya karatunsa, hanya ta uku bayan ka iya karatunsa ka san ma'anarsa, hanya ta hudu kuma kai aiki da shi. Duk musulmi wannan wajibi ne sai ya alaka da Qur'ani ta wannan hanyar, imani da shi, iya karatunsa, sanin ma'anarsa, aiki da shi. Guda biyun saura su ne khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, shine ya zanto cewa ka koyi karatun kuma ka karanta, ka haddace ka karantar, wannan falala ce. To da wannan ake alaka da al-Qur'ani. To amma ni ina ganin ba magana ce ta kace na ce ba, magana ce ta malamai. Malamai ne tun farko ya kamata su yi bayanin halaccin Quranic festival. Shin ya halatta? Imam Malik dan Anas iya da shahararriyar magana da cewa wato ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Da haka duk abin da za a yi da sunan addini to magabata ake dubawa. Shin magabata sun yi Quranic festival ko ba su ba? In ba su ba, malamai ya kamata su yi mana bayani a matsayinmu na almajirai ɗalibai, a yi mana bayanin halaccinsa yin hakan. Ba wani zagi, ai addini ne ko? To sai a faɗi halaccinsa. Shin daga sahabbai zuwa yau suwaye suka taɓa yi? Suwaye suka taɓa yi? Sannan yana daga cikin manufar saukar da alkur'ani a zo a yi festival da shi? Dole an sa wannan tambayar. Shi sa na ce wannan magana ta Quranic festival ɗaya ce daga cikin abu biyu. Ko dai addini ne, in addini ne sai an bincika magabata sun yi, shi ne abu na farko, ko kuma siyasa. In kuma siyasa ne, to bai kamata a yi siyasa da alƙur'ani ba, domin ƙur'ani maganar Allah ne. Yasma'una kalam Allah wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa'ajirhu hatta yasma' kalam Allah. Ƙur'ani maganar Allah ce, ba wasa bace. Da haka in addini ne, malamai su mutane bayanin a addini yadda kowa zai gane. Ɗaya kenan. In kuma siyasa ne, to bai kamata a yi harkar siyasa da ƙur'ani ba don siyasa Allah ya saukar da alƙur'ani ba, bai kamata ba. Yin sa ko dai ya zama wasa da ƙur'ani ko izgilanci ga ƙur'ani. To in ya zama wasa ne da ƙur'ani ko izgilanci da ƙur'ani, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un
la ta'tadiru kad kafartum ba'da imanikum. In addini ne a mutane bayani cewa saboda kaza da kaza ya zama addini, in kuma dan siyasa ne to kada a amfani da Qur'ani a wajen siyasa, bai kamata a yi wannan ba. Kawai ni illa iyaka shawara ta ga mahalatta, idan mutum ya yanke cewa zai ji, in addini ne dama babu laifi in kaje, amma in siyasa ne kamar yadda dan Bello ya faɗa, to in siyasa ne to kaga na farko bai kamata a yi wasa da Qur'ani ba, amma mutum ya dage sai ya je, to in ka je ka yi abu ɗaya, abin da za a raba a gurin dama haƙƙinka ne. Shugabanni suka sace suka tattare suke so su fito da shi su siyasa, ba fa na ce siyasa ba ne, in siyasa ne to ka je gurin, ka je a baka 'yan canjin ka sa aljihu ka bi musu siyasa a gurin, saboda shugabannin Najeriya sai ka fara musu haka. Ko zaɓe aka zo, zaɓe na zuwa duk ku karɓi kuɗinku sai ku zaɓi wanda kuke ganin shine ya cancanta, to wannan shine abin da ya kamata.